qala malik wallazi yufsidu al-hajj aw al-umra wanda ke lalata haji ko umra hatta yajiba alaihi fi dhalika al-hadi har sai ya wajaba akan shi yayi hadaya fil hajj wal umrati ko to menene wannan abubuwan shi ce iltiqa'ul khitanani kaciya al-khitanani iltiqa'ul khitanani kaciya biyu su haɗu shike wajabta bacin hajji da umra kaciya biyu su haɗu wato farjin namiji da na mace in an samu haɗuwar saduwarsu wannan dinnan shine ke bata hajji wa in lam yakun ma'un dafiq ko bai kasance ba ya fitar da ruwa mai ɓuɓɓugowa daga haɗuwan farji da farji to ya ɓata hajjin shi ya ɓata umrar shi kuma ya wajaba akan shi ya bada hadiya nan da yace khitanan aw khitanain kaciya biyu wannan kinaya ne kun ga mani imanan sai yace mai mici ma'un dafiq ko duk kinaya ne anan da irin wannan hadisai da suke maganan kaciyan mata ina so ya dan waqafa akan shi shin an rawaito daga ibn abbas yace al-khitanu lirrijali sunnah wa makramatun lin-nisa'i makrama abu ne na karamci ga mata amma sunna ce ga maza ba sunna ce ga mata ba wata al'ada ce tuntuni laraba na kanta an rawaito hadisai ko da ke da ifai ne kamar abu dawud annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka ummu atiya al-ansariya ta kasance tana yi ma yara ƙanana mata kaciya da annabi ya ganta sai ya ce mata to la tunhiki kada ki zurfafa wurin yankewa domin wannan ya fi kyau ga macen kuma miji ya fi son haka to shin yi ma mace kaciya kamar yadda muka ce ba sunna ba ne abu ne na karamci amma ga maza sunna ce amma an samu wani hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce wa ɗayanku wato ɗayanku in ya sadu da iyalin shi to ya bata wani abu na kyauta ya mata wani abu na sadaka kuma kada ya gaggauta in ya rigata kada ya gaggauta mata har sai ita ma ta biya bukatarta wato namiji in ya biya bukatar shi yawancin maza mafi yawa sukan riga matan biyan bukata to aka ce kada ya gaggauta ya yi jinkiri har sai ita ma ta samu nata bukata wannan hadisin in an fitar da fiqhun shi a wannan zamani na yanzu zai kusan abun nan da suke gani makarama zai kusan zama haramun zai kusa an hana ka biya wa kanka bukatar ka kyale iyalinka ba tare da su ma sun biya me bukatar su ba an hana to yanzu ilimi ya zo ya nuna wannan abun da ake kira kaciyar mata ba kaciya ba ne raunana ta ne domin shi namiji in an cire mishi fatar da ta kare kan azzakarin shi an ƙara mishi sauƙin jin daɗi domin kan zakarin nan ne duka na jin daɗin suke ita kuma mace in an yanke mata wannan clitoris albazir wurin ainihin jin daɗinta kamar kan azzakarin namiji shine ake cire mata saboda ka delay an rage mata jin daɗi kuma an ƙara wahalar da ita saboda haka wanda yake zai minti 10 ko minti ina ne sai ka buƙaci awa 2 kun fahimta ta saboda haka tun da dai an ce ka tsaya ita mata biya bukata to kada a cire mata abin da ke biya mata bukatan sai ka ce da sun yi sun sani ba sani ba wa fi anfusikum afala surun akwai abubuwan da za a zo a gane wani abu nan da shekara 100 nan adam ya za a gane ba mu san shi ba saboda ka yi ma mata kaciya hakika mutla cutarwa ne tana da bukata haja kamar yadda namiji yake da bukata haja to wannan haja din al'umma ba za ta haramta mata ba abinda Allah bai haramta ba hunna libasul lakum wa antum libasul lahun libas ba a yin tufa sai akwai tsiraici ko me tsiraicin namiji sha'awar shi to matan su ne libas suke rufe mishi asirin su to su ma suna da nasu tsiraici namiji ke rufe musu asirin su to kuma an yanke mata wurin sha'awa saboda haka masu yin wannan al'ada ce kasu jingina shi zuwa ga sunna lam yathbut sunnatan to tunda kuma aka samu cutarwa tare da shi ya wajaba a bashi in an yi bi sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya duba da yayi niyyar duk mace mai shayarwa mijinta ya guje ta dan kar ta yi wani sabon ciki amma sai duba mutanen Romawa da mutanen Faris suna yin haka baya cutar da 'ya'yansu sai ce to kuma ku yi ma'anar shi
in an ga wani abu yana cutar da bil adama, ko da shari'a ta zo niyyar ta hana ko ta gyara, sai aka ga yana cutar da bil adama, to shari'a ta zo ne don kada a cutar da bil adam. Wankan jego na ruwan zafi, mu da muka yi karatu a nan biyu, in ka ga nuna muna yara mata da aka kone da ruwan zafi, mutuwa da yawa. A ɗauko darbejiya ruwa na tafasa a sa a dake ta, wai ba haka ba jikinta zai kumbura. To sauran ƙabilu fa ba sa ya shafe su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun ilimi, shine al-ilmu bil istiqra, ba wahayi ba. Ilmu bil istiqra hanya ce ta shari'a, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa idha ar-rum wal furs yaf'alanihi wala yadurruhum. Mutanen Rom da Farsa suna yi baya cutar da su, hanya ce ta shari'a. In ka zo ka ce mutanen Romawa mutanen kaza suna yin abu na game da dan adam kuma bai cutar da su, saboda haka mu ma musulmi ba zai cutar da mu ba, wannan hanyar shari'a musulunci ne, ba wai kawai sayar musulunci qala Allah qala rasul kawai ba. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, to ya duba cikin Bukhari da Muslim da Muwatta Malik, zai ga bayanin kayfa khuliqal ibil, zai gani. To amma wani ba kauye jawo raƙumi ya dukar da shi, ka ga yanda yake lallan kwashewa, duk dogon abu ne lallan kwashe, za ka gani ne ra'ayul ayn. Wannan ganin ido shi ma masdar min masadir shari'a, ba wai sai qala Allah qala rasul kawai ba, amma me labuddi wafiq, ya zama ya dace da shari'a, ya dace da qala Allah qala rasul. Amma akwai wani masdar dubawa. To kaciyan mata a yanzu ya kusa, da za a samu na malaman musulmai likitoci su zauna sai su ci haramun ne, dan an cuce ta, an raunana ta, an rage mata jin daɗinta nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ka haramta ma matarka. Da wankan biki, da wannan kunun kan wannan da ake lafta ma mace wai dan nononta, wai ta samu yaro ya samu nono, ba kunun kanwa za ka samu ta ba, ka samu mata hanta, ka samu kifi, ka samu nama, ka samu madara, ta ci ta koshi, za ka gama ya zo nono. Kun fahimta? Amma a lafta mata kunun kanwa, kuma abinda kanwa take yi ko kanwa potassium tana raunana zuciya, in ta yi yawa. Saboda haka a lafta mata kanwa, in ba yarinya bace mai lafiya, kodar tana fitar da kanwan, sai kuma jiki ya fara kumbura. Wannan kanwan ke sa kumburin jiki, su kuma suna tsammani wannan kanwa ita ke kawo nono, shi kuma kumburin jiki rashin wanka. Saboda haka da yawa sai su zo postpartum cardiac failure. Yarinya budurwa yanzu ta haihu, sai kuma gashi ta jiki na kumbura. Zuciya ce ke mutuwa. Zuciya me yasa? Ta cika ciki da kanwa. Duk wannan abun a bari, da cire belu, shine wannan makharij kha, ana shi ma duka. Yaro dan karami bai sa abin da yake ba, kawo wanzami yanke shi. Wayannan al'adu ne kawai ƙasa Hausa ke yin su, da suka safi rashin lafiyar mutane, ba su da wani asali da addinin musulunci. Addinin musulunci kamar nake gaya muku shine abin da aka istiqra'i, in dai game da jiki ne, ba wahayi ake jira ba, duba mutane ake yi, shine istiqra'i, ayi ilimi.